wani hukuncin sai Imam Ali alaihi salam. Dan Allah ka yi haƙuri kaɗan saurara ka dakata ka ji wannan ƙissa ɗin ta baka dariya fiye da yadda kake tunani. Wani mutum ne yake ainihin soya nama, to sai wani ya zo wucewa ta gurin mai soya nama ɗin. Ƙanshin naman nan sai wannan mutumin da ya zo wucewa ɗin sai ya dinga jan ƙanshin naman da hancinsa yana cin gurasa a matsayin wai yana cin ainihin wannan romo. Sai mutumin ya kawo ƙara gurin Imamu Ali alaihi salam, shi wannan mai nama ɗin yake cewa ga abin da yake faruwa, yana jan ƙamshin romon namansa yana cin gurasa, don haka shi sai an biya shi. Sai Imam Ali alaihi salam ya ce musu to nawa ne? Sai ya faɗa mishi adadin kuɗin da za a biya shi. Sai Imam Ali ya tara waɗannan sulalla ɗin, sai ya girgiza su sai suka yi ƙara. Sai ya ce wa mai naman to ya ɗauki ƙaran waɗannan sulalla adadin da ya faɗa ɗin. Ka ji wata hukunci? Imamu Ali alaihi salam, na san ta sa ka nishaɗi. Ka danna liking da sharing domin 'yan uwa masoya Imam Ali alaihi salam su masu nishaɗantu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.